na subscription kuma sai ka danna alamar kararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun daura. Maraba da zuwa. Sannan abu na ƙarshe dangane da hajjin aikin haji, ko shakka babu abin da ya faru a ƙasan nan a wannan hajjin abin takaici ne, abin tambaya ne ga shugaban ƙasa musulmi wanda musulmi suka zaɓe shi, abin tambaya ne ga gwamnoni musulmai. A ƙasan nan yanzu an tashi an bar wajen alhaji 4,000 da wani abu bai samu tafiya hajji ba. Daga cikinsu akwai wanda shekararsa 2 tun farkon corona da biyan kuɗin shi. Me ya jawo haka? Sakacin shugabannin aikin hajjin ne na state ES na state ɗin da ciyamomi na ƙasa, musamman ummul aba'isin wannan shugaban na hakon na ƙasa. Ga dukkan labaran da yake samun mu shine bai iya aikinsa ba. Ya kamata gwamnati idan an dawo ta rubuta bincike yaya aikin hajji ya gudana a wannan shekara. EFCC ta shiga an yi corruption, ICPC ta shiga an yi corruption. Wallahi mutum ya biya aikin hajjinsa shekara 2 yana jira ya tafi bai tafi ba. Ranar da aka sanar cewa hajji arfa ce ranar irin ya ta yau, masu kuɗi suka fita suka rinka sayan kujeru miliyan 5 miliyan 6. Wanda ya biya miliyan 2 da rabi shekara 2 a zare bizarsa, a zare a kawo wani asa ya tafi saboda zalunci. Wai a aikin hajji fa rukuni na 5 daga cikin rukunan musulunci shine musulmi suka yi tamfarin da shi ya zama haka. To me amfanin hukumomin alhazan? In haka ne mu koma irin su Nijar da sauran ƙasashe, a bar ƙungiyoyin addini su yi aikin hajjin, kawai inda ka fi samun sauƙi ka je. Haka duk sauran ƙasashe suke, amma mu ga hukumomin, amma ka duba a Kano nan wajen alhaji 700 aka bari. Suna nan sun dawo gida suna kuka. Saboda me? Saboda an ɗauko jirgin da bai cancanta a ɗauko ba, an ɗauko azuman ɗan garin nan ne. Amma me ya faru? Laifinsa ne, laifin hajjin ne, ba mu san me ya faru ba. Amma aka rinka kawo jirgi mai ɗaukan mutum 100 kawai. Domestic airways wanda yake yawo a gida shi ake shiga haɗari a tafi da shi. Wanda da jirgi aka samo mai ɗaukan mutum 500 irin wanda aka saba, sawu 3-4 ya gama, amma wannan ya yi wajen sawo 6 har yanzu bai ɗauki kowa ba, saboda 600 ya ɗauka, saboda corruption. A aikin hajjin ma komai a ƙasan nan sai an yi ciwa-ciwa. A rukuni babba mutum ya tara kuɗinsa yana tabsawa a Jaiz Bank shekara 2 amma ya zo bai tashi ba. Ya gama biyan kuɗinsa don ya je ya sauke farali amma bai tashi ba. Ba wai sai an yi magana wai Allah ne bai kira shi ba. Allah ne bai kira shi mun sani, amma sababin suwaye dole sai mun duba ga sababi. Akwai ƙaddara, amma waye ƙaddara sababin? Waye sababin ya zama? Sababin shine hukumar alhazai, ita ce farkon abin zargi ta ƙasa da ta jihohi. Sababi na biyu, shugabannin gwamnonin da suka tsaya suka kyale, da kuma shugaban ƙasar da yake musulmi bai ma san abin da ake ba a wajen, baya ma tambaya a ƙara kuɗi yanda ake so, a zalunci mutane, amma ba ruwan shi, yana ganin wani abu ne da bai shafe shi ba wannan. Amma inda Super Eagle ne za su tafi, inda 'yan wasan kwaikwayo ne, 'yan basketball, in mata ne za su tafi World Cup, sai an kula, an ɗauki jirgi, an ɗauki spota, an ɗauki komai da komai an tafi. Amma aikin haji bai dame su ba. Sannan kuma abu na ƙarshe, shi mai kuɗin kullum ina mamaki, abin fa yana ɗaure min kai. Mai kuɗin da zai yi ciwa-ciwa ya fiddo da miliyan 5 miliyan 6 a danne bayan Allah ya tafi, wai ya je aikin hajin juma'a arfa ta faɗo, to ya je ya ce ma Allah me? Wannan ya ma san Allah kuwa? In yi cuta, in yi zalunci kuma in zo gaban shi? Ai gwamnan Kano ne ko sarkin Kano ko me in zan gani zan yi ta cuta, in yi ciwa-ciwa, in ba security kuɗi, in ba wannan kuɗi, in ba wannan, dan bai sani ba kawai ya ganna a gabansa ya biya mun bukatansa. Amma Allah zaka cuci bayan Allah kuma ka ce labbaika? Manzo Allah ya faɗa fa, akwai mahajjatan da sun je sun ce labbaika Allahumma labbai, mala'iku za su ce la labbaika wala sa'adaika.
Allah bai amsa maka ba saboda macuci ne kai, guzurinka cuta ne, cuwa-cuwa kai ka taho, danna haƙƙin wasu ka taho. Dan me a aikin haji sai na yi cuwa-cuwa? Me nike nema? Ladan Allah nike nema, in bi good process, hanyar da ta cancanta, in ban samu ba in yi zama na Allah ya gani, amma in cuci bayan Allah in je wajen Allah? Me zan cewa Allah? Annabi Musa fa ya zo ya iske wasu bayan Allah suna ɗaga hannunsu, suna kuka, suna kururuwa, sun ƙi cin abinci, suna hawaye, suna ihu, suna Allah amsa mana, amsa mana. Allah ya ƙyale su. Annabi Musa ya ce, ya Rab, wayannan mutanen jiyan da suke kuka, suke ɗaga hannu a cikin rana, ka karɓa musu ba? Ya ce, ya Musa, da za su ɗaga hannunsu har hannunsu ya taɓo samaniya, da za su yi kuka har idansu ya zazzago, da za su kira sunana da harshensu har harshensu ya zazzago, da za su rinka amayar da kayan cikin da yake cikinsu, wallahi ba zan amsa musu ba. Annabi Musa ya ce, dan mi ya Rab? Ya ce, saboda hannayen da suke ɗagawa cike yake da zalunci, cikin da suka ci abinci tab yake da zalunci, sun cuci al'umma, sun zalunci al'umma, sun yi sata, sun yi zalunci, wannan sun cancanta amsa musu. To ga wanda ya san wannan zai ciwa-ciwa ya je gaban Allah? Amma da yake ma qadarullah haqqa qadrihi, ba su san wane ne Allah ba. Amma in ka bi process, ka ƙi yin ciwa-ciwa, ba ka tafi ba, ka komo gida ka zauna, Allah yana da iko ya ce ya baka ladan haji 1000. Ba wanda zai tambaye shi dan ni. Malam, yardar Allah ake nema, yardar Allah kuma sai da gaskiya da amana ake samunta. Allah madaukakin sarki ka taimake mu.